Mai sauraro idan a tsaye kake samu wuri ka zauna domin jin cikakken labarin. Za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya wuce birnin Paris daga London. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Kabir Masari shine ya bayyana hakan bayan ya kai masa ziyara a birnin London. Inda ya ƙara da cewa yau na yi nasarar kai wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ziyara a gidansa da ke Birtaniya, inda muka yi tattaunawa mai amfani, in ji shi cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na S. Daga nan kuma sai muka wuce birnin Paris na Faransa domin yin wasu ayyuka masu muhimmanci. Sai dai fa a ranar 2 ga watan Oktoba, Tinubu ya tafi birnin Birtaniya domin yin hutun mako 2 kamar yadda fadarsa ta bayyana. Amma fa a lokacin bata ce shugaban ƙasan zai tafi Faransa ba. Ko ya hakan ta kasance, ku kasance da mu a shirinmu na karfe 5 agogon Nijeriya, Nijar, kamar da Chadi domin jin cikakken labaran kunnen kanawa.